ga soja kai tab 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 taburge duniya meka duniya tulokin duniya na riga jike na gane to kuma kira gane me na guga wannan abinci meka duniya na riga jike na gane Kinga. Dakata abinda kuka yi indo yau ya hau kanku. Ta tabbata kun haukace. Kun kwaya kuka sha ma guje can gidan ku karasa kwayar ba dai a gidana ba. Haji Hassana. Na idan ana sakin 100 ma na yi muku. Indo. Mai martaba ya samu labarin da abin da ake ciki kuma an aika masa. Saboda haka ya mika wannan abu ga waziri, shi kuma waziri dama shi yake gabatar da komai da komai al'adance na gida, domin kuwa shi ya gabatar da na yayinmu da aka yi musu. Saboda haka shi yasa na zo wurinki domin in ji daga bakinki ya kika gani kuma ya kika ji a game da wannan abu. To Indo, ya kika gani? Ya na gani kamar ya? Ina tunanin cewa ko kin canja ra'ayi ne shi yasa nake miki wannan tambaya. Haram, ai ka san ni ba zan canza ra'ayina ba. Maganar nan dai yanda muka batta haka take har yanzu a cikin zuciyata. Alhamdulillah. Indo dama na riga na san cewa ba ki taba juya min baya ba. Haba Yarima, ai ruwa da iska, mutum da aljan ba za su sa na canza ra'ayina dangane da kai ba. Ni fa nace na amince Yarima. Indo, ni ma na amince. Allah ya bar mu tare. Amin suma. Ruwa mai malale yarinya ike so mai farin idanu mai kyau da riga ko ba ke ce ba ruwa mai malale